It's only solution. You can't do it. Je gaya ma sarkin Nasarawa ya kawo min kan yaron nan ko gaba dai in mai da garin su tuka. Ka san irin maganar da ka kai. Ba ni ɗaukar wargi idan na tahi kar wanda ya bi ni kar wanda ya neme ni. Za ka yi aure, za ka haife ɗa gwazzon namiji. Matar a ina take? Matan gurmanya ce mai jan kafafu. Godiya ya tabbata ga abun bauta. Boka mai bumbuwali. Kun ce abin da muka kawo muku ba za ku karba ba, to ba za mu dawo muku da shi don ku karba ba. Dinan da kuka gina da ƙara dawowa nan garin da yaddar abin bauta, na zo ne don na yaƙe ku. A lokacin da duniya take ɗauke da rikice-rikice, yanayi ya ɗumama, rana zafi, inuwa kuna, gwagwarmaya ce tsagwaranta, gwagwarmaya ce inda ya sha fama sai dai ya tabka asara kala-kala, amma hakan bai kashe mai ƙwarin gwiwa cikinsa ba, duba da cewar jarumi ne kuma abin kwatance, ya buga da sarakuna daban-daban ta kowane fanni, ya buga alƙarya daban-daban. Ta ina ne nasararsa ta fara kuma ta ina ne nasararsa za ta tsaya? Ko ubanka sarkin Nasarawa ƙarƙashin iko na yake bale kai me za ka iya? Gubawa sam na karfe. Kamfanin Kaura Multimedia suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shirin mai suna Gubawa sam na karfe. Mashiryin wannan shirin Ibrahim Aliyu Kaura, labari da kuma tsarawa Gaddafi Razumi, ci gaban shirin Usman Sani Zakara, ba da umarni Ibrahim Aliyu Kaura. Yanzu kai bala'in kake tsoro? Yanzu kai masifar kake tsoro? Ni ai so nake mu haɗu da bala'in mu shiga cikin masifar mu kace-kace da ita mu ga ƙarshen hudanin nan. Dole mu yaƙe su, mu ga bayan su. Dole mu tafi. Shiri ne da yake tare da shakwakiya, shiri ne mai ɗauke da ban al'ajabi, shiri ne da yake ɗauke da mazantaka da kuma jarumta. Kai wanda ya kalla shi kaɗai zai bada amsar. Gubawa sam na ƙarfe. Ni bahago ɗan bahaguwa, ni ƙarfe ɗan tinkara. Gubawa sam na karfe.